danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Akwai wasu abokai guda biyu wanda suka kasance sun fita sharholiyarsu a wani dare a yayin da suka san cewa lallai gobe suna da CA a university. Bayan sun fita suka tafi suke ta sharholiyarsu a wuraren shakatawa, suka ɓata dukkan darensu a wurin shakatawan nan har suka dawo. Bayan sun dawo suka zo da nufin za su shiga hall ɗin jarabawa domin suna ganin cewa za su yi satar ansa su ci wannan CA ɗin. To sai dai kuma wannan jarabawar a zuwan su bakin hall ɗin suka gano cewa lallai akwai tsaro, wannan satar ansar da za su yi ba za ta yi musu aiki ba, saboda haka tabbas suka rubuta wannan jarabawar a haka to lallai faɗuwa za su yi. Sakamakon haka sai suka yanke shawaran kar su zauna jarabawar, su koma gefe su ɓuya a yi jarabawar babu su. Bayan an kammala jarabawar ne dai suka fito suka tafi ofis ɗin dean na wannan department ɗin nasu, inda suka bayyana masa wato ƙorafinsu cewa a jiya ba mu samu muka dawo makaranta da wuri ba, mun je wajen wani ɗaurin aure ne, a dawowar mu sai kuma motar mu ta yi faci. Mun sha wahala sosai domin wuni muka yi muna turi har zuwa cikin dare. Lokacin da muka dawo cikin makaranta tuni lokacin asuba ya yi, saboda haka mun dawo a gajiye. Daman kafin dai su je ofis ɗin din nasu sai da suka shashafa wa jikinsu ƙura da datti suka yi busu-busu, wanda hakan yake nuna cewa a gajiye suke kuma sun sha aiki sosai. Ko da din ɗin ya kalle su sosai da sosai ya yi nazari a kansu bai ce komai ba, sai ya ce to ba komai, hakika duk wanda ya kalle ku ya san kun sha wahala, saboda haka zan ba ku dama ku zo ku rubuta taku jarabawar nan da kwana 3 masu zuwa. Saboda haka sai wannan ɗaliban ƙwara 4 suka ji daɗi sosai, suka juya suka fita daga cikin ofis ɗin din suna masu farin ciki. A bayan wannan fitar tasu kuwa suka je suka dukufa wajen yin karatu kwana 3 har ya zagayo ba abin da suke illa karatu. A yayin da kwana 3 nan ya zagayo kuwa suka dawo ofis ɗin din, nan take din ya kalle su ya ce to yau ne zan ba ku dama ku yi jarabawa domin kasancewar abin da ya faru da ku a wacce rana da ya sanya ba ku rubuta jarabawa tare da sauran ɗalibai ba. A saboda haka ku shirya, kowa zai yi jarabawar shi a ajin shi daban-daban, ba zan haɗa ku a wuri ɗaya ba. Duk da haka dai ba su damu ba, saboda suna ganin cewa sun hardace wannan handout ɗin da za a yi musu jarabawa a kanta. Saboda haka suna jin daɗin wannan tsarin da aka kawo musu, kuma suna gadarar cewa lallai za su cinye wannan jarabawa 100%. Saboda haka sai aka rarraba su, kowa aka kai shi ajin shi daban, aka kuma kawo wa kowa tambayoyinsa da kuma takardar ansa tambaya wato answer sheet. A yayin da kowa ya ɗaga jarabawar shi sai ya ga tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, meye cikakken sunanka? Maki 1. Tambaya ta biyu, wace taya ce ta yi faci a cikin tayoyin ƙwara 4? A. Tayar gaba ta hagu. B. Tayar gaba ta dama. C. Tayar baya ta hagu. D. Tayar baya ta dama. Saboda haka maki 99 tambaya ta biyu. Wannan ya sanya kowannensu ya yi ta tunanin wace ansa zai ansa ta yadda za a samu wato coordination a cikin ansoshin nasu, wato ansa tasu ta zo iri ɗaya. Domin kuwa labari ne suka zo suka bayar kuma sun san labarin na ƙarya ne. Idan har suka ansa tambayoyi kowa ya ansa tashi tambayar daban da ta ɗan uwansa, wannan din ɗin zai gano cewa ƙarya suka shirya mishi. Hakan na nufin cewa kowannensu zai samu maki 1 a cikin wannan tambayar a wannan jarabawar da za su rubuta. A farko dai sai suka fara tunanin yaya aka yi suka tsara wannan labarin, ba su tsara yadda za su ansa tambayoyin da za a yi musu akan wannan labarin. Darasi da ke tattare da wannan labarin shine duk abin da za ka yi ka aikata gaskiya, domin ko da za ka yi ƙarya za ka iya yin ƙarya ka sha ko kuma ka tsira ko kuma ka yi nasara a lokacin da ka yi ƙarya, amma kuma ka sani duk daren daɗewa wannan ƙaryar za ta iya dawowa a kanka, wato gaskiya ta yi halinta wata rana. Saboda haka duk abin da mutum zai yi a rayuwa yana da kyau ya aikata gaskiya, domin kuwa an ce kome za ka faɗa ka faɗi gaskiya, duk abin da ta ja maka ta biya. Wannan karin magana akwai ɗimbin hikima a tattare da ita. Allah ya sa mu dace. Idan har ka samu wani abu na burgewa da kuma darasi a cikin wannan labarin, ka yi mana like na wannan bidiyo ka mana sharing. Mun gode.